ranka shi daɗe ka bannin kashe yaron nan. Ka san me kake so ka aikata kuwa? Yanzu lalacewar ta kai a cikin gari na akan titi ana yunkurin yin kisa kuma kisan ma na yaro garami. Ina gaya maka da ka san abin da yaron nan ya aikata da kafar hagu zaka kama in kama ta dama mu rataye shi a jikin bishiyar nan har sai ya mutu. Baban Faruku zan saka ma hannu amma kar ka ƙara yunkurin dukan yaron nan. Ina sauraron ka. Amma fa ba zan sake shi ba. Karka damu. To bari in ga maka abin da yaron nan ya aikata mu. Ni a matsayina na uba na gari. Me son ci gaban ƴaƴana. Yaron nan ɗaukar sa ne na kai sa Ingila. Ba don komai ba saboda kawai ya koyi turanci. Amma yaron nan jiya da na kai mai ziyara ina shiga ajin su. ƴaƴan turawan nan suna gani na kawai suka fara tafi. Ga baban Faruku, ga baban Faruku. Masha Allah da turanci ko? Hausa. Hausa? A madadin yaron nan ya koyi turanci ɗaya bayan ɗaya dinga bin su rankata kaf kowa sai da ya koya mai Hausa. Yanzu Faruku da kake gani a nan a tsaye ina jibgar shi. Zo in kashe kar turanci bai sani ba. Kaga wannan ai shi ake kira father and people abusing. Father and people abusing. Yanzu alfarma ɗaya nake so kamu. Shekara 7 da ya a Ingila ina so ya maimaita shekara 7 a gidan yarinka. Na Faruku sakanni. Ka san me za a yi? Wannan abin da ya faru da na je kwas a Yugoslavia ka san hukuncinsa? Hukunci ne na kisa biyu. Sai an harbe shi sannan a rataye gawar. Faruku hukunci za a mai mafi raɗaɗi saboda ya ci amanar ubansa kuma ya ci amanar mutanen ƙasa. Don haka da ni da kai za mu samu mai haɗin gwiwa na ƙeta. Ka san kayi shura ta ɓangaren mugunta. Ni kuma ka san dai sunan da ake kira. Mugambo. Abin da za a yi rike hannunsa za ka yi na hagu in rike na dama mu dunguma mu tafi fada sauran abin amma ba zai tafi cikin salama ba ana tafiya ana kyaɗe shi ina ai shi yanzu ya fara ganin tunda baka da mutunci ya fara ganin hukuma